wannan zancen bai dace ka yi shi anan ba dan uwan ka ne sai ka kira hushi sai ka ji a kunnan sa kafin ce yuso nawa a a kai ka kira shi ka ji kunnan sa idena to yaron nan na taba kiran sa zan masa fada da ko ta zindime mai wuka ta yi haka iyo kai na gadan gadan yaron nan da kyar to amma ku kwaci kai na to wannan zuwa fa ku da manya sai ku saka ji ka hada shi da wani babba wa san yana yana tsoron sa manyan to manyan ma ai tsoron sa suke ji ba shi yake ji tsoron sa ba to ai duk takardacin ka dole kana tsoron wani ka gani nake da wani da bi tsami bi tsami dan uwana ne na san halin sa kai baka san halin sa ba a da Allah ni kuma wannan zancen bana san ganin gari sa waje to ko ni ko dole in faɗi gaskiya kullun yaran nan a bage zai shigo gida ya je ya shayi shayin sa ya bugoye man gas da ni ina ga matsayinka na dan uwan sa wannan magana bai dace ma ka dinga da ko ta tike kana yi ba ko ba karabu da shi dan iska mutumin banza mutumin wofi me ake da halin bi tsami kullun yaro a buge a shaye shaye kullun zai dutsen da za ga bi tsami fa ba cikin tele a buge za ga shi alaikum assalam wa alaikum bi tsami na gaje lafiya lau na gaje kana lafiya lafiya lau ya gidan lafiya alhamdulillah lafiya lau kana mai labarin bi tsami ai zance an riga an gama a tun daga shi yazo ba sai a dora ba ga ra yake so ai ba kana san dora an fada kenan yawa kana san yaji abin da nake fada dan yaji dan gyara ba to kai gaya masa ya gyara to bi tsami shi ai gagiya ga shayi shayi kana yi ni ga sata nace to ai bi ta ce zo nan idan ga faɗi ba kira ka ko ba gaskiya ba ku tumburu ba kai wushu eh baka isa kai shiga tsakanin dan uwa dan uwa ba menene yo banda munafurci mai magana ni da kai menene na faɗa masa kana nufin ina jin tsoron sa ne kai duk abin da na faɗa bayan idan bi tsami bai wuce faɗa gaban idan sa ba bai isa da ke ni ba mai ta masa to ai ba ka faɗa masa ba to ku tashi ku da ke ni yanzu ba a ce maka munafiki ba sai ni za a ce munafiki a sosai babban wa kuwa a gaban sa faɗa magana ita kuma magana munafurci kai magana bayan idan wanda baya nan kai take munafurci a to yanzu ka hada ka fara ka hada rigima kenan yanzu ka fi tsoron bi tsamin da Allah kenan bi tsamin banza ya isa ji tsoron sa ne kai har bi tsamin ku isa ji tsoron ku dan girman Allah dukkanin ku ta shiga da ke ni ko kai magani na ni hun ba ni yanzu da ilimin da kake ta hakiki nan me abin hakiki yo banda munafurci mai magana ni da shi to me abin munafurci ina ba kana magana munafurcin sa me munafurci nace ka bari muke magana dai ni da kai a to yana nan muke magana yana nan to na zan ji tsoron sa ne ina fa zuwa gurin nan faji ne ana abige to kai a sai ni ne abige to ta shiga da kan nace ta shiga da kan me abin duka a ciki ni ba ita ne wani kar ka ji tsoron mutum ka kinin tsoron Allah irin wa'annan abubuwan billahi allazi la ilaha illa huwa su suke jawo mana masifa a duniya take rikicewa to kurono bar din nake magana eh masifa da kan muka jawo ta irin kurin ku ja mana kaga ina nu duk wannan zancen da kake fa duk wannan zancen da kake ba babban munafiki da wuce kai a to ai me munafiki anan ga bi ba kana mun yi magana ba gashi bai nan mun to ka dauko maganar sa baya nan eh nace da izo nace kana ba ni labarin ka gaya masa munafiki mene mana buci ana buci ne ma to ai dan wanka ne ta gyara ko kuma ganta ne ko kuma ganta ne abin da zan yi maka to banza ki abin da zan yi maka illa dai mu ci gaba da yi maka nasiha abin da kai ba dai mu mu Allah ya shirya dan da halinka ne a a ni dan kara masa wani abu wanda zaka saki hada mu gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu saboda Allah saboda annabi bi tsami wai mutun yana abu ba daidai ba wai ka fito ka ce gyara sai zama tashi hankali ai duk abin da mutun yake yi na laifi kai wannan kin ka fito ka fada maimakon ai kokari a nemi mun hanyar ai masa nasiha ya daina kai za a ga laifin ka kai laifi kai wallahi wa ina ilaihi raji'un yanzu kai dai gashi da magana wallahi ce musa ne haramun ne wannan abin da kai kira shi ai ba zai kiran ka ba nace to ba ku da ɗan uwa yace ai ba ka tsoron kowa nace a'a nace ai ba haka ake ba ai kyoto a ce ka kirawo ka ko ya hada ka da wani ɗan uwanku in ma zan taka kai ko ba gaskiya ba wallahi in ka ji abin shine da ka zo yana ce to ga mutumin ya zo mu je zuwa ka je ni kuma ni ne mai abiki
wai yanzu bi tsami haka zamu zauna a rayuwa wato ni inda ma na da fuskanta ina bi tsami haka zamu zauna a rayuwa a'a ba fa zai yiwu ba kirikiri mu ki Allah mu ki annabi sai san zuciyar mu ya dai kamata mu gyara kanmu ha walashi ya kamata mu gyara kanmu abinda za a yi naga ya dau zafi da yawa ni bari in je dama ko suka ji da aka ba ni zan je raba biyu sai in kai maka gida sai in zauna bi magana ba ma kai zumunci wallahi madalla madalla ka so